Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Takaitattun labarai daga shafin Hutu Dole mai karantawa Ahmad. Labarin na farko na cewa dan takarar shugaban kasa na jam'iyyar NNPP wato tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi tsokaci akan maganar tsige Buhari da sanatoci ke shirin yi, inda ya bayyana cewa san bai kamata a tsige shugaban kasar a cikin wannan yanayin da kasa ke ciki ba. Yayin da labarin na gaba yake cewa 'yan bindiga sun yi garkuwa da mutane 4 a karamar hukumar Giwa da ke jihar Kaduna wanda suka kasance iyalan wani malamin kwalejin kimiyya ta Nuhu Bammali da ke Zaria. Yayin da labarin na gaba yake cewa hukumar zaɓe mai zaman kanta wato INEC ta ce za ta fara ba al'ummar Najeriya katin zaben da suka rijista daga watan Oktoba zuwa Nuwamba, inda ta ce waɗanda suka rijista daga watan Janairu zuwa Yuni za ta ba su nasu ne a watan Oktoba, sannan waɗanda suka rijista a watan Yuli kuma za ta ba su nasu a watan Nuwamba. Mai magana da yawun ƙungiyar ne bayyana hakan, wato Fetus Okoye a jihar Anambra jiya ranar Asabar. Labarin na gaba yake cewa a jiya ranar Asabar Kashim Shettima wanda ya kasance mataimakin dan takarar shugaban kasa na jam'iyyar APC wato Bola Ahmed Tinubu ya wayar da yarinyarsa Fatima ga angonta Sadiq Ibrahim Bunu wanda ya kasance yaron tsohon ministan babban birnin tarayya Abuja wato Ibrahim Bunu. An ɗaura auren ne a jihar Maiduguri, yayin da kuma jigajigan jam'iyyar APC suka halarci wannan biki kamar uban gidan nasa Bola Ahmed Tinubu, shugaban sanatoci Ahmad Lawal da kuma sauran sanatoci baki ɗaya da ma gwamnoni. Labarin na gaba yana cewa shugabannin Kiristoci na jam'iyyar APC sun haɗa wata kwamiti domin ta nema musu jam'iyyar da ta fi cancanta su mara mata baya a zaben shekarar 2023 saboda jam'iyyar tasu ta APC ba ta yi adalci ba a zaben musulmai da ta yi a cewar su, inda ta ce wannan zaɓe na musulmai da suke shirin yi zai haddasa faɗa tsakanin al'adun Najeriya da kuma addinai mabambanta juna. Kuma labarin na ƙasar waje zamu ji cewa shugaban ƙasar Amurka wato Joe Biden ya kamu da cutar sarƙewar numfashi bayan ya warke daga cutar a kwanakin da suka gabata. Shugaban ya kamu da wannan cutar ne bayan an yi masa gwaji guda 4 wanda ke nuna cewa baya dauke da cutar, amma a na biyar sai nuna cewa har yanzu yana dauke da wannan cutar ta sarkewar numfashi wato COVID-19, yanda ya ce zai ci gaba da killace kansa domin kar mutanen da ke zaune da shi su masu kamu da wannan cutar, kuma ya bayyana cewa da zarar ya samu sauki zai dawo ci gaba da aiki yadda ya kamata. Labarin na gaba yake cewa gwamnatin jihar Niger ta kori babban daraktan SDG da kuma shugaban ma'aikatar ilimin jihar kan zargin shi da take yi da lunkuma wasu kuɗaɗe wanda ba su kamata ba, yayin da aka samu labari cewa hukumar EFCC ta fara gudanar da bincike akan lamarin nasa domin ta ji dalilin da ya sa ya lunkuma wa'annan kuɗin ba ta hanyar da suka dace ba. Fannin wasanni kuma zamu cewa kungiyar Liverpool ta yi nasarar lallasa babbar abokiyar adawarta wato Manchester City a wasan ƙarshe na gasar kofin Community Shield, inda ta yi nasarar lashe kofin bayan ta baiwa tawagar Pep Guardiola kashi da ci 3-1, yayin da shi ma sabon dan wasan Bayern Munich ta taimaka wa kungiyar tasa ta lashe kofin German Cup wato Sadio Mane wanda ya bar Liverpool ya koma Bayern Munich a wannan kakar. Domin samun labarai da dumudumin su kuma akai-akai sai ku je shafinmu na Hutu Dole, kuma kada ku manta ku danna mana like da alamar rawa ta subscribe. Mun gode.